بابا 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 لوني كنه لا لا في الله يا كيكي يا جدا يا جماعه يا سدوه يا ايكي الحمد لله والله ما شاء الله تو يزينا داك انا ابوكي ناكا ina masallaci ne bulo can muka tana ce to bari mu je gida inje in dan huta da ce to bari je gida kawai dai okay to yayi hakan mai kyau to dan Allah in an dan je dan Allah ce ina kiran shi dan Allah dan Allah dan kokarta dan shike ai ba yayi haka ba haba dan Allah ai haba asaba haba dan Allah yanzu dai to yanzu in karba da kenan haba to shike kai kan da dan iskan yaro amma kan dan iska ba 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 ya akai ne kana wallahi daga masallaci nake wannan aboki ne wallahi yanzu na aika wannan dan yarinya wannan ai dan yarinya ne kaga abokin kirki nan irin waɗannan zakuru ba ba mai faru ba dan yarinya ba dan bazawara ba kyautar naira 50 ya bani yazo ya kwace kayan sa sai ya kifa kayan sa ko da ko sai ya kifa mutunci baba nan da ka bashi 50 ka kwace eh to ga nan wannan kan na bashi naira 50 dan wahala baka da mai da mai tsamma tsare kana bukuna zan fita baban ka eh sai gida da kai baban kana